Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda zaka karanta duk wani chat ɗin budurwarka a WhatsApp ba tare da ta sani ba. Domin ka karanta duk wani chatting da budurwarka take a WhatsApp, kana da buƙatar ka amshi wayarta na minti ɗaya kacal. Bayan ka amshi wayar sai ka shiga WhatsApp. Idan ka shiga WhatsApp ɗinta sai ka nemo numban da kake so ka karanta ɗin. Misali ga wannan, to idan ka shiga misali kaga kamar yanzu misali wannan akwai messages da yawa, to idan kana so ka karanta shi a cikin ƙanƙanin lokaci sai ka shiga nan wurin option, kana shiga option sai ka shiga more. Idan ka shiga more to ga inda aka rubuta export chat, sai ka shiga inda aka rubuta export chat, ka gani without media include media, to za ka yi shigan kowanne. Misali yanzu ni bari in shiga without media. Idan ka shiga without media zai nuna ma options kamar haka nan, to sai ka shiga, za ka yi tura zuwa WhatsApp ɗinka, za ka yi tura kuma zuwa Gmail. To misali bari mu yi amfani da Gmail, sai ka shiga Gmail, kana shiga Gmail sai ka ainihin shi tura shi email address ɗinka. Sai misali kamar ni zan sa abk hausa boy misali yanzu kawai, to yanzu na tura duk wani chat ɗinta a zuwa email address ina. To bayan ka tura sai ka dawo ka shiga cikin email address ɗinka. Idan ka shiga email ɗinka, kun gani gashi nan WhatsApp chat, gashi nan sai ka shiga documents ɗin. Kana shiga docs ɗin zai nuna maka, kawai sai ka buɗe da kuma wani irin wannan kake buɗewa. Misali kawai kana buɗewa to za ka duk wani chat ɗin gashi nan, duk wani chat ɗinta gashi nan za ka gani a nan gurin. ‘Yan uwa ku danna mana subscribe domin samun bidiyoyinmu a lokacin da muka ɗaura. Ma'assalam.